Falle biyu Abba gwamna falle biyu ce Tinubu. Sakon algon na kawo. Makiyan gwamnan ma Abba sun samu tafin kwakwalwa. Yaudi doka mu je zuwa. Ƙaryar kuma hasada ta Allah ba ta kuwa. Ƙaryar kuma hasada ta Allah ba ta kuwa. Ƙaryar kuma hasada ta Allah ba ta kuwa. Kano dai da mutan Kano ba za su ki san Abba ba. Ƙaryar kuma hasada ta Allah ba ta kuwa. Kankaman na gamo da mu ba za mu bi layin ka ba. Ƙaryar kuma hasada ta Allah ba ta kuwa. Duk zara idan mutum ba zai yi mana dole ba. Ƙaryar kuma hasada ta Allah ba ta kuwa. Muna tare da ra'ayin Kanawa ba naka ba. Ƙaryar kuma hasada ta Allah ba ta kuwa. Kano fes ra'ayi na gwamna ba ra'ayin Oba ba. Ƙaryar kuma hasada ta Allah ba ta kuwa. Burin ku ya dau akushi ya kai muku ku saka gaba. Ƙaryar kuma hasada ta Allah ba ta kuwa. Idan ya ji hakan gare ku kuka ce bai muku ba. Ƙaryar Ku ji ba? kuma hasada ta Allah ba ta kuwa. Kuɗin mu kuke so a je jihohin mu a rarraba. Ƙaryar kuma hasada ta Allah ba ta kuwa. Da su za a yi takara ta gangan wai shugaba. Ƙaryar kuma hasada ta Allah ba ta kuwa. Ito in haka ne a nan amana banganta ba. Ƙaryar kuma hasada ta Allah ba ta kuwa. Kano sai abban dai, matasa abban dai, mata abban dai, na birni abban dai, na ƙauye abban dai, Fulani abban dai, bare-bari abban dai, malamai abban dai, ɗalibai abban dai, mafarauta abban dai, masunta abban dai, ya zama gwamna, wanda manuna ta nuna, abba kabir da amana, a shafar mun ka zauna. Ko za su yi kuka a Kano sai ka koma makiya. Za su yi kuka a Kano sai ka koma makiya. Ko za su yi wayo a Kano sai ka koma makiya. Za su yi kuka a Kano sai ka koma makiya. Kai mai jin haushin ka Abba ya yi asarar magaya. Za su yi kuka a Kano sai ka koma makiya. Su za su yi kwantai a Kano kai kuwa gwamnan matsaya. Za su yi kuka a Kano sai ka koma makiya. Su za su shi yaɗi a Kano mu kuwa naman hajiya. Za su yi kuka a Kano sai ka koma makiya. Su za su shi kallo a Kano ba su da asi na siya. Za su yi kuka a Kano sai ka koma makiya. Su ba su da tsuntsu hada tarko sun saba da wuya. Za su yi kuka a Kano sai ka koma makiya. Su yan wahala ne da aƙidar taurin kai na tsiya. Za su yi kuka a Kano sai ka koma makiya. Abba kabir ya yi mana komai a Kano babu ya. Za su yi kuka a Kano sai ka koma makiya. Shi Abba kabir ya rike Allah da nasihar hajiya. Za su yi kuka a Kano sai ka koma makiya. Dan kirki da mutunci gwamna mai mabiya. Za su yi kuka a Kano sai ka koma Shi makiya. ya rike Allah zai nasara da du'a'in hajiya. Za su yi kuka a Kano sai ka koma Ko makiya. za su yi kuka wanza mu rike aska. Ka taka mataka beda a mayanka. Shi ka a masheka sun tsinni malaka. Da dai su yi wanka in sun ƙi da sheka su za su ji maka.